domin samun sabon bidiyon dan na subscribe sannan ka danna alamar kararrawa. Assalamu alaikum masu kallon sauraron wannan tashan El Ibrahim Production TV. Barkamu da sake saduwa a wannan lokaci. Wanda da san bidiyon mu zai nuna mana yadda zaka gane ko iya adadin bidiyon ne ka kalla a cikin video. Kuma sanin waɗannan abubuwa sai mu sauraro da jima, amma kafin nan idan farkon shigowanka ne wannan tunin namu, akwai inda aka rubuta alamar subscribe. Ina da buƙatar ka dana shi kana ka taba alamar kararrawa da sanin da kai duk lokacin da kake da subscription. To kai tsaye za mu je mu nemi application ɗin mu na YouTube. Sai da application ɗin mu na YouTube. Yau ba mu shigo application ɗin mu na YouTube haka. Ga wani guri na a ƙasa na aka rubuta lebara da sai mutaba a kansa ne zai yi. To ba mun taɓa shi haka da shi na farko da aka rubuta ya sauri da gida shi. Muna taɓa shi ga shi ya fito mutu waɗannan bidiyoyi ba su nan. Ne duk wani bidiyo da muka ɗauka na ake Na gode daga naku El Ibrahim Production.